kin san ina da masoya da yawa ne gaskiya amma ba su san ina yi ba ne wallahi wanne yake gani ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ya faru na rasa da girma Allah breka yana magana Allah wallahi yana magana aka ce baya magana kin gashi ai ko gashi wallahi breka yana magana kawata yanzu kin daɗi girma Allah sai na je Kano wallahi gobe sai na je Kano saboda breka dole sai girma Allah wallahi Allah sai na je kawata me ya safiya kana shiga uku ne ma wallahi sai na je Kano na ga me ya fara haka kuma duk ganin an musu breka ne wallahi sai na ga musu breka to ki hakuri zaki ganshi ki daina kuka zaki ganshi insha Allah za mu je Kano gobe ki daina kukan mana. Yan uwana da abokaina ina muku fatan alkhairi to kuma sai a fito a ba mu labari. Kina nufin wannan shine gaye din da kike faɗa din wanda kika ce yafi karfin ki? Nake nufi. Ke ma kin gashi ai kuma na san ila kin san shi. Kai ana yi muna jin daɗi. To ai shi kenan. Ni abin da zan tambaye ki shin kuna waya da Hamisu kuwa? Sosai ma kuwa ai wannan gaye mun san shi sosai. Oga kenan. First lady ni na ce maki ban taba ganin shi ba. Iyaka ta da shi ina da hotunan shi kuma ina da waƙoƙin shi da videos ɗin shi. Amma wallahi ban taba ganin shi ba kuma ina son shi. Allah ne ya jarabce ni na san shi. Wallahi kuwa akwai wata yar anguwar tana da lambar Hamisu Brekan nan. Wallahi amma na ji mamaki na ta kuna waya ne kuna gaisa hakan nan dai ashe ba ku taɓa ganin juna ba. A wallahi bana da shi first lady ina zan samu bana da shi ni fa ina Neja.